kin bani. Salamu alaikum, sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe. Burina yau ya cika tun da kauna kin bani. Sashi na araba ni da ke to kasan kai ni. Na gode da dukan kyauta wanda kika bani. Kin buɗe mana shafin so mai kyau mamuni. Yan mata haɗuwar mu da ke babban alkhairi. Rayuwata yau ta shiga wani sabon labari. Zafin rai kin kore min kin sa annuri. Daɗin rai kin sanya mun kina ta mun kariya. Oh yeah. Oh yeah. Komai nisa da dare safiya sai ta waye. Wanda ya yi ɗaukar haƙuri romo sai ya shanye. Na yi shuka ta yi fure har ta yi min saye. Na fitowa za ya tare in yi masa jan kaye. Da kin ce ni ne naki to karya ta kare. Wanda doza ya taɓa min ke to kai ne zan sare. Rayuwa ta zan bayar dan na fansar taki. Dukiya ta zan karar dan duka bukatun ki. Hasken zara kin mamaye duniya. Daɗin sautin ki kamar ba indiya. Taku daidai takawa lafiya. Ke ce ɗai tak mai mulkin zuciya. Na naɗa ki sarautar mata saura na bayan ki. Kyakkyawa mai kyawun fata ai dole kalle ki. Na ga mata na risinawa in sun zo gaishe ki. Kwalliyar ki da wanda ta kowa sai dai sai koyan ki.